So kamar yadda na yi muku bayani cewa a wancan bidiyo din za ku ga yadda yake buɗewa, sai ya yi maka verifying ɗin Google ɗinka ko kuma browser ɗinka, sannan zai samu damar wucewa. So yanzu tsarin da suka canza kenan. Na biyu kuma shine zan ɗan nuna mana a yanayin transaction da muka yi na daga jiya zuwa abin da ya yi kwanakin baya da ya wuce. So suna ba mu dama za a tura guda 100, iya guda 100 ne suke ba da dama a iya turawa. To a yanzu sun canja wani tsari, dama can akwai tsarin amma kuma babbar problem ɗin shine yanzu sun matsanta ne gaskiya. So na farko wallet wacce aka kirkire ta yanzu minimum abu za ta ɗauka guda 20 za ta ɗauka. In aka tura mata guda 20 ko kuma ta karɓi guda 20 ba za ta kara karɓar wani saƙo ba sai bayan wata ɗaya. So amma kuma idan ka kai wani limit, misali bari in shiga muku, in ka shiga yin kayan kan kai ma za ka gani da kanka. Sai ka ɗan taho nan wajen staking ne, ga staking nan ga wannan abin da muke so mu gani a nan shine status. Misali in ka hau kan status za ka ga yanda tsarin ya saka mai da shi. Na farko kun ga dai gashi nan na free wanda suke bamu, gashi nan 00 ba a buƙatar komai, amma limit ɗinsa daga guda ɗaya shine limit withdraw ya kai guda 700 a yanzu abin da suka bada kenan dama, sai ya kai guda 700. Kuma yanda za ka yi abin nan ɗin, za ka ringa yin spin limit guda 5 ne a rana, guda 5 za ka yi a rana, sau 5 za ka yi a rana. So sai referral shi ma daily abin da ake da buƙata a rana za ka gayyaci mutum ɗaya, wanda da akalla sai ka gayyaci mutum kuma ba ma adadi ma, sannan za su baka wannan na referral ɗinka a wata ɗaya za su baka guda 10. To abin da nake so mu gane a nan shine wancan kenan iya wanda muke yi na free kenan, wannan shine bayanansa, wanda kuma sauran wancan duk ba mu buƙatar a ce mun yi magana a kai. To da haka da Allah 'yan uwa a yi haƙuri, mutane duk wanda yake buƙata ya sayar ba zai samu damar yin withdraw ba sai ya kai guda 700, sai ya kai guda 700. Yawa wannan shine. Allah ya samu dace, da Allah a yi haƙuri, ba mu so hakan ba, mu kanmu muna da buƙata a ce mun siya ɗin, amma kuma sakamakon wannan matsalar bayan da zamu yi, muna neman afuwa. Wassalamu alaikum warahmatullah. Na gode.